Allah taimake bawanka kakka bar bawanka ya lalace. Madamma damma, Adamma damma damma, Adamma roge damma, Adamma roge damma. je, we dey go. We dey go. Ba na tsari aikin nan ko? Ina ga shi kenan sai Allah ya kai mu gobe kuma. Ko wata wannan shi yanzu dan ya ga yana da katin jiki. Ko wata yanzu ya daukan bulogi ko? Wa ba ga banza ba ga karamin mutum amma sai ke ba ga dan daji. Shi karamin kafi. Hausa woman they say kunu. It was at this moment that he knew. Right. Fucked up. Done. Blood boys. By the center. Blood of Jesus. Juju be that. Blood of Jesus. What did we do? Yeah.